a jiki wallahi wallahi ai baba za a sai maka waya ka sha kurumin ka to ha inji mai ciwon hakori yace to bismillah awara sannu malam yawa sannu baba na'am kin banta abinki saboda Allah ke ba a gidan asibiti kika same shi ba shi ba ciwon kai yake ba shi ba zazzabi ba kawai ki kalle shi ki ce masa sanni dai rainin hankali kin ga an miki tayin aure ba ki ci ba ungo ki ungo kai ki wakan ki mai da mugun yawo ki ungo ki karba to shi ke ha kawai to wani salwa irin na munafinci tunda ba za ki ci ba tunda kin koma ciki ma ki gaishe su baba a wata dadi wannan abba an yi kokari ko da Allah kana tare da mutane afa wanda zai wannan abin sai ke wallahi ke ce kawai ki fito na aje kaya an kwashe kawai ki fito malama ni ki bani kaya na wallahi kina ji na malama ki fito barabarau sassa to ki fito ki ban kaya na da na aje baba bai kike ba ki fito ba in ba fa rauniya ba maka ajiye kaya baka ajiye baka ce zaka dauka ki fito kawai ki ban kaya na kamar lafiya lafiya ce ta kawo ka ai kawai ni kin ga ba wani bata lokaci tun wani bai ji bai gani ba ki bani kaya na da kika dauka wani kaya kuma kaya ni ajiye a cikin gidan nan naje dauka yin sun ce daukan ni inda ka ajiye kawai ni ki ban kaya na haba kamar haba kamar a ya kuma naje ana haba kamar me yake faruwa ne kaya da yanka ajiye shi kana dauka ko ware to a cikin gidan nan mu nawa ne mu hudu ne to na ajiye kaya na takai ta kayan sai na bude kayan na zan dauka ban gani ba ba wacce ta dauka illa wannan mata dakata DJ tunda dan Allah daure ki kokari ki je ki shiga daki ki bincika inda suke dauki dauko ai kai ba mamaki gani ta idan ta kyautata maka ta dauke ta je ta ajiye a tsaya a fitsaya da wannan magana mu fa a shiga a dago kaya babu magana a shiga a wani bincika tunda muke a cikin gidan nan bamu taba neman wani abu mun rasa ba da gani sai dan uwana sai mahaifina shi na gani dan haka in zaki shiga ki fito da kaya ki shiga ki fito da kaya babu wani magana a shiga a bincika mu ba a taba mana dan Ali a gidan nan ba ha kawai muna zauna a cikin gidan nan ka je ka dauko mana buhu ka samu ka zauna maka nutsu ka dan samu lafiya ka ki ka ce aure gashi nan abinda auren ya gadar mana ki shiga ki debo mana kaya mana je ki dauko me kuma ne neman kuka kawai ki je eh agwala gwala gumul kinya makirci wannan wannan gulub gulub tinya makirci wallahi ba wani eh bita yawa bita take dauko ma aka agansa ka iya wani eh ita ka ba agansa yawa na gode Asabe da irin shawarwarin nan da kike bani da ana da kawa irin ki aida ba samu mutuwan aure ba Allah ya saka da alheri ai ba wani abun bane ka ba mutun shawara ta gare shi ne ana zaman tare baka ba mutun shawara mai kyau ba kai ka gyara kanka ai ba zai yiwu ba amma dai ki ci gaba da hakuri in Allah yarda zaki ci riba rayuwarki ba dole ma ina nan ina ta kanyi yaya koda ba kai kai fa ba ai dole ka ci gaba da yi musu addu'a dana kowa ne haka ne tunda mahaifinsu baya gani kokari na tunda har shi ake hada da kan da shi ake yi min abin da ba shi ba nawa yanzu sai ido sai dai kuma addu'a iya nan ba ni da abin da zan ce to Allah ya taimake na gode sosai Asabe kawa ta kenan dama kina garin nan wallahi ina nan ke ce kika buya kin da yi buya gani nake ga wasu yan manyan abubuwa kika samu a kasuwancin namu kin san business din namu ya ni na isa in samu kuɗi in manta da ke kawata akwai ma maganganu da na somi da ke masu muhimmanci kin je kin buya to ban insha wannan kuma ita wace ce da ita da buhu ɗaya suke a cikin gidan nan ba ta da wani aiki in gaya miki sai sa ido ta bar mutun ya shi anan sai yi wata yawa sa mu ɗayan zamani ne to ita wannan matar har ta isa ta takura miki yanda kike mace din nan kin kai kin kawo ta takura miki ki zauna a gida to ai na san mahaifin naki yana son ki ga zafi
tsafi yayi yawa a cikin gidan nan kina ganin da yanda muke rayuwa a cikin gidan nan idan baka fita ka dan fuffuga business ba ka dawo ka dan kwanta ka huta zuwa wani lokacin ka kuma fita wallahi magana yadda harkar tamu take ni mamaki ma kika bani yanda kike express din ka wanda kike zauna anan kar ki dauki shawaran wannan matar kawata na gida ba inda za ka je ni a cikin gida kulliyata nake yi in zauna saboda kana zauna zaka iya jin kira akwai ma maganganu da nake so in ga ya miki an samu wata haraka assalamu alaikum Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu. Yawa sannu.